Illolin ajiye passphrase a cikin Gmail. Ajiye passphrase wato maballin sirri a cikin Gmail na iya zama haɗari ga tsaron asusunka da kuɗinka, musamman na digital wato cryptocurrency. Ga wasu kaɗan daga cikin illolin da ajiye passphrase a cikin Gmail zai iya haifarwa. Na ɗaya, yiwuwar satar bayanai wato hacking. Idan wani ya samu damar shiga Gmail ɗinka, zai iya ganin passphrase ɗinka kuma ya samu damar shiga asusunka na Fi Network ko wani crypto wallet. Phishing attack na iya sa ka bada Gmail ɗinka ba tare da sani ba. Na biyu, rashin tsaro ga Gmail ɗin da aka buɗe a wani wuri. Idan ka buɗe Gmail a wayar wani ko kwamfuta wadda jama'a ke amfani da ita, za a iya samun passphrase ɗinka idan ba ka yi logout ba. Na uku, yiwuwar rasa Gmail ɗinka ko kuma blocking. Idan Google ta kulle Gmail ɗinka saboda wasu dalilai, za ka rasa passphrase ɗinka har abada. Idan ka manta password na Gmail kuma baka da damar dawo da shi, za ka iya rasa kuɗinka da duk abin da ka adana a Gmail ɗinka na passphrase da sauran muhimman abubuwa. Na hudu, virus da malware. Idan kwamfutarka ko wayarka tana da virus ko malware, ana iya gano passphrase ɗinka daga Gmail ɗinka tare da cewa yana cikin wayarka. To me mafita game da wannan? Mafita game da wannan matsala ita ce: na farko, ka yi rubutu a takarda ka ajiye a wuri mai ingantaccen tsaro, kuma in son samu ne ka yi photocopy na wannan takardar ya kasance kai kaɗai kake da, don gudun gobara ko kuma wani abin da zai sa ka iya rasa ta. Yi amfani da password manager kamar Bitwarden ko OnePassword ko LastPass. Ajiye a waje mara haɗari kamar USB drive mai encryption, wato USD drive mai encrypting. Daga ƙarshe, ajiye passphrase a Gmail yana da haɗari sosai kuma yana iya sa ka rasa duk crypto ɗinka. Yana da kyau a ajiye shi a hanya ko a wuri mafi tsaro. Domin ci gaba da samun bayananmu, ku danna mana liking, ku yi sharing, ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun sake ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku.